Masu sauranmu barkanmu da warhaka. Da fari dai kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu domin samun ƙwarin gwiwa tura muku videos irin wannan. Idan dai ba za mu manta ba, a satin da ya gabata ne shugaban Kiristoci na jihar Gombe ya tura ma da Isa Ali Fantami takardar murna ta zama profesa da yayi. Kwatsam kuma a wannan rana ne sai wata wasiƙa ta fito daga hedikwatar ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato CAN. CAN ta dakatar da shugabanta na Gombe da ya taya Dr. Isa Ali Fantami wanda ya zama profesa murnar zama profesa. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN ta dakatar da shugabanta na jihar Gombe Sunday Kongo saboda wasiƙar da ya aika ma ministan sadarwa tattalin arziki na intanet ta Najeriya Isa Ali Fantami ko kuma Profesa Ali Fantami, inda a ciki yake taya shi murnar zama profesa a matsayinsa na ɗan jiharsa na Gombe. A cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 15 ga watan Satumba, ta dakatar da shugaban ƙungiyar Kiristoci na jihar Gombe wato Sunday Kongo. Me ra'ayinku akan wannan dakatarwa da hukumar Kiristoci ta Najeriya wato CAN ta yi wa wannan bawan Allah? Sanarwar da ta ce an fitar da sanarwar ba tare da amincewar shugabanta na ƙasa ba. Biyo bayan sakin saƙon taya murna ga ministan sadarwa ga tattalin arziki na Najeriya Isa Ali Fantami. Hukumar Kiristoci ta Najeriya ta ce mun dakatar da kai, ba ka yi wannan bisa saninmu ba. To, menene kuke gani hadasa irin wannan abun? Kuma dai menene? Allah ya sa mu dace. Kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode.